wai in gaya muku ba, shi rayuwar nan ba abin da ya fi ka yi wa kanka tattali. Idan ba ka yi wa kanka tattali ba wallahi ba mai maka, kai ne za ka yi wa kanka tattalin nan. Na farko a zuciyanka ka fara jin cewa ina da iyali, ya ni na taso, ya yanayin kulan da aka yi. Idan an kula da ni da kyau, ai ni ma ya kamata in saka wa 'ya'yana ni ma in kula da su da kyau. Idan kuma an kula da ni da kyau din, amma kuma irin kyau na iyayena shine lokacin da su ba su da hali, to ni ma ina son fita daga cikin wannan kangi na rashin da iyayena suke ciki, domin ni ma in sa wa kaina daɗi, in samu ma iyayen nawa idan suna raye daɗi, sannan in sama wa 'ya'yana mafita. To wannan shine daidai tunanin da ya kamata ka yi a matsayinka na matashi. Kada ka zama kullum kana tunanin waye zai bani, kullum tunanin ka ya zamanto wane, kullum abilam kake, wane ka gan shi baya kula da mutane, baya kaza, kai baka sa kwakwalwar nan da tunani da energy da kake sawa wurin zagi da zargin mutanen da sun Allah ya musu arzikin, da irin tunanin kake sa wurin ya zan yi nima in nema, wallahi da ka fita daga kangin talauci. Domin daga ka shiga kwakwalwanka na karanto maka ya zan yi in nema, ya zan yi kaza, to wallahi ganin mutanen ma masu arzikin ba za ka yi ba wallahi. Saboda me, kullum tunanin ka kai ya za ka yi ne, ba tunanin yanda za ka yi ka zagi wane ba ne. Allah ya samu daje, kai ma Allah ya fitar da kai daga cikin irin wannan kangi, ya baka hanya mafita yanda za ka yi ka samu arziki mai albarka. Allah ya samu dace.